su riƙo da tafarkin Allah cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa a wurin zama daban-daban, rashi ne wanda muka yi shi fuskoki daban-daban. Sai dai fatan subhanahu wa ta'ala ya kawo mana agaji kamar yadda ya kawo mana da irin su Malam Mustapha ɗin, Allah ya sake kawo mana agaji. Bismillahi ta'ala. Kamar da aka yi ta fata aka ta addu'a, Allah ba mu ikon ba da gudunmawar tallafar bayansa da shi da sauran waɗanda Allah ya karɓi rayukansu. Muna fatan kuma yan uwa malamai da ya zama mana sila ake kai komo, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wanda zai ci gaba da ɗora a kan wannan tafarki. Bismillahi ta'ala. Cikin yan uwa ne muka zo ne maka ta'aziyya, kuma na san an san wasu fuskokin, wasu kuma suna aka sani ba a san fuskar ba, wani kuma an sani suna da fuska. Saboda amanar mu'amala zan ba su dama koya faɗa, saboda malam shaida wani masha Allah wanda yake tafiya a kan taimakon addini da siyasa da kyautata rayuwar al'umma ɗauki ɗaya. Kuma fara da akar mukallahu. Sunana Abdullahi Mai Salati Kabara. Assalamu alaikum, sunana Nasir Umar Zugaci. Sunana Magali Gari Adamu. Assalamu alaikum, sunana Sa'idu Sani Wani Albasa. Mun zo wurin ka hasabi da Malam Mustapha da Allah. Na san ziyara ina da shi Muhammad Dauda. Muhammad Dauda Angogo. Ya rubuta su Ismaila. أبو رويس يحيى جنب Bahu Ahmad. Bahu Ahmad.